Masha Allah. Wani ya ce yana so na dan saboda gona ta saboda kuɗi. Shinkafa ga ta fara fidda kai? Kuma haka ne da za a samu wani bakane ko kuma ɗan Kano da zai ce tabbas ina son wannan yarinyar. Wanda bai san wannan ciyayin ba zai iya kiransu da wheat plant. Ciyawa marar amfani a yaren Nasara. Sai dai wannan ita ce shinkafa. Amina Bara'u Ningi ta jihar Bauchi na ɗaya daga cikin dubban mata matasa da suka ɗauki shawarar Barmana Choge da take cewa mata ku kama sana'a. Masha Allah. Ku kama sana'a mata macen da ba ta sana'a aurace. Lale maraba da ke zinariya. Kai ku kama sana'a mata macen da ba ta sana'a ta bari. Lale maraba da ke zinariya. Sai na ce zaman da ka sai tulu, amma zaman da ka sai randa tulu ka tashi mu koma rijiya. Wanda bai sani ba bai san daga haka ake farawa ba zuwa haka daga buhu zuwa tukunya. Kai ku kama sana'a mata ko dan ku huce takaicin zabani. Kai ku kama sana'a mata macen da ba ta sana'a. Hello. Sana'a ya bi ko dan a samu abin kaiwa biki. Lale maraba da ke. Ai mu ne kafa kare mai yawo mun san gida wani bai san abu ba. Lale maraba da ke. Kai ku kama sana'a mata na ina masu abin kaiwa biki. Lale maraba da ke. Aye ku kama sana'a mata zamani ya canza mata kai ku kama sana'a daidai sai ku kama sana'a yaji la ilaha illallah aye macen da ba ta sana'a aurace. Lale maraba da ke. Aye na riga na gane mata macen da ba ta sana'a ta bani. Lale maraba da ke zinariya. Sai ku tashi ku nema aye nema yana hana ciwon zuciya. Lale maraba da ke zinariya. Aye zamani ya canza mata da kwalliya ke baye dan Allah ku kama sana'a aye lokaci ya canza mata sai a kama sana'a mata kai ku tashi ku nema ai sai da kwalliya ke roho idan babu kwalliya wani roho za a yi. Lale maraba da ke. Aye da kwalliya ke kaye in babu kwalliya wani kayan za a yi. Lale maraba da ke zinariya. Na badi na kara kuwa kidan ka san kama dokin mata suna ta sana'ar nema sakare ban kaurar banza ka sai da gulma ta sai ta bar mata shin ya ta ji dadin tsegumi. Lale maraba da ke. Aye ladi mai kada kwarya kin san macen da ba ta sana'a aurace. Lale maraba da ke. Aye mai kidan ruwa ya ja kin san macen da ba ta sana'a aurace. Ta ruje kin san macen da ba ta sana'a ta bani. Aye wata audu kwana kwarya kin san macen da ba ta sana'a aurace. Aye da ya Rasulullahi mata ka arena sana'a mata kai ku kama sana'a mata ai kuli ko ai kosai ko da kawai ka samu ma ayi. Lale maraba da ke. Aye ka arena sana'a mata
Allah zukan maza a kiyama aye mai farin alawayyan koko ke ki ta ciki dama ko shabiyin dare ki ta dama za a sha aye na tunana nisa wannan magana ta sana'a ce kai ni rimin tsiwa wara maki rimin tsiwa ga mai tuwo da sunan Allah dan Allah ki tashi ki tuka ko shabiyin dare ki ka tuka aye kiɗa na sana'a mata macen da ba ta sana'a ta bayi banda sakarai ban kaurar banza mata suna ta sana'an nema ta sai da gulma ta sai ta barma sakarai ban kaurar banza kullum asun da asun sai ta ara da sakare mijinki yayi asaran aure uwa ki ta yi asaran haihuwa da sakare mijinta yayi asaran aure uwa ta ta yi asaran haihuwa sai ku tashi ku nema mata ku kama sana'a mata kuli ko ai kosai ai wurin madu ko dan wake ko da ko aka samu ma ai da na yaba na gode da ya Allah ya bi ni yabawa sannan yawa ragen albarka kuma Allah ya